Kajoman danja ne, Ishaku amana. Allahu ya taimake ka ya sa nauyi ka sauke. Kira a waƙata Allah aka labince waƙar nan ka inganta don matsayinsa ɗan amina shugaban halitta ta Allah aka sa waƙar gaba zan yi nadama ba. Ka rike masa aikinsa, zaki abin so ne da zuma mu dallasa. Aikin kwarai Ishaq kai ne ka kishinsa, zuwanka aikinka bai sa mun ji kunya ba. Salon tafiyar ka manufar a gyara ne, kar ku yi ta danja yanayi na aiki ne. Mugun hali ke sawa a ɓata aiki ne, zaman ka a ciyamomi baka ɓata tsari ba. Aƙidarka malami ne ko da can a cikinsa aikinka, shirmansu ba shi damunka Allah ya ɗora ka, kuma ba su samunka ba za su can maka ba. Allahu ya sakawa, ko an ki ko an so dole za a kyale ma, ko da karfin karfafawa babu mai iya kwace ma, ko kuwa ku kyale ba a rabu ba zai kwace ba. Kowa ya gane ta, Ishaq amana ce Allah ya inganta. Muryar mu jarinmu haka nan ake santa, ka rika da babba da yaro ba za mu ƙosa ba. Cikin tawakarka mulkinka adalcinka shi za ya kwance ka, manufa ta alkhairi shi yasa ake son ka. Waka a kirari ne ba a za mu fasa ba. Shiririta mai gida na akarka
kar su ɓata ta. Har makota a Kaduna yau kayi jarinta. Zalunci ba ka bari kuma kai ba za ka yi ba. Makaranta ka gina ayyuka ba a fasa ba. Wasu na ta shirme ba su yarda da ikon Allah ba. Hanyoyi ya gina asibitoci bai kyale ba. Aiki na gaskiya ƙarya ba za ta zauna ba. ANAS.S.D baitin ka zana nanata. Mai gida aka gayyace ni in zo in rera ta. Waƙar soyayya ce na baka amanata. In kai kirana a gidanka ba za na kokawa. Yau shi ne ya nuna ka. Babu kowaye wanda za ya sauya ka. Tunda aikin nan da kake yi zai kare mutuncinka. Doni ma shawara ta a karka bari su taka ka. Espire ANAS zan zo gida in gaida ka. Yarda ta Alh.ishaq ba za ta sauya ba. 081 31 91 33 71. Na bar ku lafiya. Kato man danja ne, isiya ku amana. Allahu ya taimake ka ya sa nauyi ka sauke.